A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga wannan title cewa ƙarya ne ba a ci amanar Dr. Idris ba, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Wannan gajeriyan saƙo ne da nake so na isar don gyara ma ɗaya daga cikin alarammomi Dutsen Tanshi Majalis, sakamakon wasu tsokaci da wasu maganganu da ya yi, wanda yana ƙoƙarin ya mai da martani ne ma wani cikin masu karantarwa a wajen, so kuma sai gashi ta bayan fage ko rashin fasahan zance ne ko rashin fahimta ne, Allahu alam, sai gashi kuma yana ƙoƙarin ya rushe wannan majalisi mai albarka mai tsohon tarihi wacce ta ɗauki shekaru aru-aru ana gwagwarmaya ana karantar da addini, wanda waɗannan tsokaci abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine wannan alaramma, wallahi abubuwan da ya taso ‘yan uwa, Allah shaida ne, wallahi ban yi niyyar na sa baki a kai ba, sakamakon idan fitina ya taso irin wannan ta cikin gida, mafiya yawa alkhairi ya fi, shirunka ya fi alkhairi sama da magana. Wallahi ban so na sa baki akan wannan matsala ba da ya taso, amma sakamakon waɗannan kalmomi da shi wannan alaramma ya amfani da su masu tsauri, masu tada hankali, waɗannan kalmomi su suka sa na ji kai, dole aƙalla ko ba don ‘yan Dutsen Tanshi ba, ko ba don ‘yan Bauchi ba, ko don ‘yan uwa da suke nesa akwai buƙatan a wayar musu da kai, saboda su fahimci me yake tafiya, me yake gudana akan wannan al'amari. ‘Yan uwa dan yi tsokaci ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, wannan alaramma ya fito ya zargi waɗannan dattawa da shugabannin wannan majalisi da malamanta gaba ɗaya da cewa sun naɗa kansu ta hanyar jagoranci da sunan magana rabon gado, sun ɗale saboda wani manufa ta duniya. Sannan ya zarge su da cin amana, sannan ya zarge su har ma ya kama sunan wasu daga ciki kamar Professor Dalha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. So waɗannan abubuwa ta zama ta ɗaya kenan, ta biyu da yi kenan jiya ko yau, to zama da yi wancan kuma mulahazan da nake so na yi a kanta shine danganta ƙungiyanci da ƙungiya da ƙungiyanci wa Dutsen Tanshi. Wannan kalma zalunci ne, wannan kalma rashin adalci ne, idan ka yi ne don ka rushe wani, ba wani ka rushe ba, wallahi Dutsen Tanshi gaba ɗaya ka rushe. Don haka waɗannan kalmomi da aran ma yi amfani da su, Allahu alam ban sani ba ko yaranta ne, ko rashin ƙwarewa wajen iya magana ne, gaskiya maganganun ba su da daɗin ji. Su zan ɗauke su gaba bayan gaba. Gaba ta farko shine abin da ya shafi ƙungiyar Dutsen Tanshi. Idan ka ce Dutsen Tanshi ƙungiya ce, wanda shi wanda ya kafa wannan waje, ko ka ce ana ƙungiyanci, ana ƙungiyancin da ya fi na ƙungiyar Izala, idan haka ka faɗa, to gaskiyan magana ka ci amanan Dr. Idris kuma ka zalunce shi. Wallahi Dr. Idris ya rasu, ya yi shekara sama da 30 na da'awa yana rusa ƙungiya, baya sha'awan abin da yake alakanta shi da ƙungiya. Har ya rasu waɗannan dattawa daga cikinsu akwai waɗanda ma fahimtar su ƙungiya bid'a ne. Ba abin da suka tsana kamar ƙungiya, maganan ƙungiyanci, so suke musulmi su haɗu gaba ɗaya waje ɗaya, su yi addini tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma ka zo ka dangana ma waɗannan dattawa bayan Allah, ka danganta musu ƙungiya. Menene wai saboda wani cikin masu karantarwa wai yayi kuskure ko yana kuskure? Abin da nake so na haska maka shine yadda zaka gane cewa ba ƙungiya bane. Yadda wannan kake gani yana kuskure, mutane nawa ne suka fito suka yi magana akan kuskuren da yayi? Malam Suleiman Manzo ya fito ya huɗuba akai. Malam Aliyu ya fito ya yi magana akai. Wasu da yawa sun fito sun yi magana. Kana ganin idan ƙungiya ne ɗan cikinsu ya yi wani ɓarna, kana ganin da a fito a yi magana akai? Kuma sai ka zargi Dutsen Tanshi da ƙungiyanci da ƙungiya? Subhanallah.
abinda kullum dutsen tanshi take barranta kanta da shi kake suka mata. Yanzu har waɗanda suke makiya na wannan wajen sun fake da wannan clip naka suna yaɗawa cewa ƙungiyancin da ake a dutsen tanshi yafi ƙungiyancin ƴan izala. Wannan kalma taka ta yi muni wallahi. Na yi tsammanin wasu da su kira ka su jawo kunnenka waɗanda watakila kuke shawari da su, za su baka shawari akan wannan kalmomi ka janye su ka gyara. Amma sai na ga ka sake fitowa kuma ka sake wani kwaɓa a ramma. Gaskiya ban ji daɗin abubuwan ba wallahi. Ka dangana wa dutsen tanshi ƙungiya zalunci ne, rashin adalci ne. Wallahi cin amana ne ga shi malamin da muke tutiya da shi muke gadara da shi. Abin da ya fi tsana shine ƙungiya da ƙungiyanci, kuma ka zo ka dangana masa ƙungiya da ƙungiyanci. Saboda kawai ka ɓata da wani ko baka shiri da wani, ko wani ya ɓata karatu ko wani ya yi laifi. Mutane nawa suka yi magana akan wannan matsalan? Idan ƙungiya ne da a yi magana ne, ƙungiya suna gyara wa mutanen ‘yan cikinsu ne? Baka fahimci me ake nufi da ƙungiya da ƙungiyanci ba. Amma ka zo ka dangana mana, ka dangana ma dutsen tanshi, ka zalunce mu, ka cutar da mu wallahi. Don haka wannan kalma da ka faɗa ya kamata ka fito ka gyara, ka tuba ka gyara, ka gane abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Dutsen tanshi ba a ƙungiya, ba a ƙungiyanci, rashin ƙungiya da ƙungiyancin ne ma ya sa wasu suke fitowa suke inkari ma wani wanda suke ganin ko ya yi kuskure ko ya yi ba daidai ba. Wannan shi ne adalci. Misali idan Malam Suleiman Manzo ya fito ya yi magana akan wani abin da yake ganin ba daidai ba ne, wani ya yi ba daidai ba, kana ganin idan ɗan ƙungiya ne zai iya haka? Don haka abin da nake so ka gane, wannan magana da ka faɗa kana so ka yi raddi ma wani, ka kushe wani, ka zo ka rushe dutsen tanshi, ka ɓata ta. Wannan magana wallahi in dai kana dutsen tanshi, wallahi nan da ko shekaru nawa ne in dai kana raye sai ka yi nadaman ta wallahi. Sai ka yi nadaman wannan magana da ka faɗa. Magana ta biyu, magana da ka ɗauko game da Professor Dalha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Wannan dattijo ‘yan uwa da muke ganinsa ko muke jin sunansa, mai suna Professor Dalha, babban malami ne a jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da take nan Bauchi, ATBU Bauchi. Yana daga cikin dattawan malamai lecturori waɗanda suka jima suna karantar da mutane kala-kala a fannoni daban-daban na ilimi na zamani. Sannan mutum ne masanin addini daidai gwargwado, mutum ne mai son addini, mutum ne mai sabgogi, amma saboda tsananin kishin addininsa ya sa ya taso ya sacrificing time ɗinsa, duk matsalan da ya shafi wannan majalisi ya zo ya zauna. Ba yaro ba ne, mutum ne dattijo mai farin gemu, wanda ba maganan duniya a rayuwansa, ba maganan duniya a gabansa. Wallahi duk abin da yake yi wallahi don neman yardan Allah ne, waɗannan dattawa wallahi. Don haka aikinsa shine idan wani matsala ya taso a majalisin, su zo su ba da shawari a matsayinsu na mutanen da suke da gogewar rayuwa, da shekaru, da ilimin zamani, da kuma ilimin addini daidai gwargwado. Amma wannan dattijo ka fito da shekarunsa, da farin gemunsa, da ‘ya'yansa, da ɗalibansa na jami'a, ka fito ka kama sunansa kuma ka ci mutuncinsa. Kuma alhali wannan dattijo aminin malaminka ne, wannan dattijo amini ne, aboki ne na Dr. Idris Abdulaziz. Idan kana girmama dakta, ya kamata ka girmama abokansa, mutanen da ya mutu yana yarda da su, amintattunsa, kuma ka fito ka kama suna, kana kwatance har ka kama suna, ka ɓata su. Wallahi, wallahi, irin su Malam Ya'u, irin su Professor Dalha, irin su Malam Sagiru, da ire-irensu waɗannan bayan Allah, irin su Alhaji Bako da sauransu, wallahi waɗannan mutane, ni kyakkyawan zaton da nake musu shine sun fi mu kishin wannan wajen wallahi. Menene suka yi kace sun ci amanan Dr. Idris? Me suka yi? Idan wani ya zo misali ya yi kuskure a karatu, su ne suka yi kuskuren? Kuma idan mutum ya yi kuskure a karatu, shi kenan su kenan sun ci amana kenan? Dr. Idris, Allah ya masa rahama, da raye na rayensa, Malam Jamil ya zo ya zauna a kan kujeransa,
yayi bayani akan wani hadisi, da yayi bayani akan hadisin nan yana tashi yace bari yi gyara wa malam Jamilu anan, ba a ce Imamul Bukhari, hadisin Bukhari ba a ce Albani ya inganta shi, ya masa gyara, wannan ya sa ya kore shi a wajen. Daga ranar ya ce kare ƙara zuwa saboda ya masa gyara ko bai iya ba ko ya ɓata. So amma kuma yanzu kana so ka ɗauko laifin wani ka dangana wa waɗannan bayin Allah dattawa mutanen kirki, waɗanda ba su da aiki dare da rana, shine ya da a yi wannan majalisi ya tabbata kamar yadda mai shi ya bar shi, ya da a yi wannan majalisi a ci gaba da yaɗa addini da alkhairi da tauhidi da faɗa da shirka da bid'a, amma yau kuma su ne mutanen da kake ganin sun ci amana, su ne mutanen banza, su ne munafukai, saboda kana da saɓani da wani kana ganin ko ba su kore shi ba ko wani abu. Waɗannan dattawan tunaninmu da su ba iri ɗaya ba ne. Bayan da da yi kaɗan shekara 30, don ka yi tunanin kawai a koruwa ne, a ce dattijo ɗan shekara 70 kuma ya biye ma a lokacin da kake so. Dole tunaninmu da su ba iri ɗaya ba ne, suna zama su yi nazari akan duk abubuwan da yake tafiya. Sukan saurari nan su saurari nan. Wallahi ni ba wanda nake tausayawa akan wannan qadiyya din, akan wannan matsala, kaman babanmu Malam Ya'u, Allah ya ƙara masa lafiya, wallahi har tausayi yake bani. Saboda wannan dattijo ga shekaru, ga abubuwa ya masa yawa, waɗannan matasa an zo ana ta ɗaga masa hankali. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ku bar dattijo nan ya huta mana don Allah. Don Allah ku bar dattawan nan su huta mana, don Allah. In da mu yi raddi ya ƙare tsakaninmu matasa. Idan da mu yi raddi, ka yi raddi ma Malam Jamil, Malam Jamilu ya ma raddi, amma bai kamata mutanen da muka san aminan malaminmu ba ne. Tare muka ga suke cin abinci, tare suke hira, tare suke sirri. Idan wani matsala ya taso da su yake shawari, kuma yau a ce waɗannan su ne muke ɗaukansu mutanen banza, don muka yi haka sai mu siffantu da kawarij. Wala sai mu siffantu da kawarij. Su ne waɗanda ba sa ganin mutuncin dattawan cikinsu da malaman cikinsu, ba sa girmama su. Don haka wannan takaitaccen nasiha nake maka aramma a matsayinka na wanda Allah ya maka baiwa da Alƙur'ani, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasiha, ce laisa minna man la yarham sagirana wala ya'rifu sharafa kabirina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya tare da mu duk mutumin da baya tausayin na ƙasa, baya tare da mu duk mutumin da baya girmama na sama. Don haka wannan abin da kake ka kama sunan Profesa Ɗalha, dattijo, ɗan wajen shekara 70, duk da ban san shekarunsa ba, amma a ido, in ka gan shi da ka ce ya kai shekara 70, mutumin da yake da iyali da zuriya, abokin malaminka, malami a jami'a ta Bauchi wanda ɗalibansu suna nan dubbai, suna ganinsa da mutunci. Kawai saboda ya saba ma wani fahimtanka ko ya yi wani abin da kake ganin bai dace ba, ka fito ka zage shi, ka fito ka aibanta shi, ka ci masa mutunci. Gaskiya wannan abin wallahi ba tarbiyyar dutsen tanshi bane. Wallahi ba tarbiyyar dutsen tanshi bane, gaskiya. Wallahi mu ba mu san cewa wani zai daga ido ya ga wani dattijo a cikin mu ya iya masa wannan abun ba. Wallahi na yi tsamanin duk abin da muke yi mu matasa a tsakaninmu da ya kare. Amma abun a ce har ya fara hawa kan dattawanmu. Kaga yau an yi ma Profesa Ɗalha, kaga gobe za a yi ma Malam Ya'u kenan, jibi a yi wa Malam Sagiru. Shikenan su yi fishi mu fusata su ransu ya ɓaci, su haƙura su ce sun bar mana wajen, mu lalata wajen mu kashe wajen. Na rantse da Allah, na rantse da Allahn da raina yake hannunsa, idan waɗannan dattawan duk ran da suka cire hannunsu a dutsen tanshi, suka ce sun bar mu matasa, mu da mu riƙe dutsen tanshi, to na rantse da Allah dutsen tanshi ko sati 2 ba za ta yi ba, da ta mutu. Wallahi da ta mutu. Saboda mafiya yawan mu son zuciyarmu muke karewa, wallahi son zuciya ne. Wallahi waɗannan dattawan su suke saita mu, wallahi sun fi mu ikilasi, daidai gwargwado ikilasi ba a ganin sa a fili, amma wallahi alamu yana nuna sun fi mu tsoron Allah, kuma sun fi mu kishin wannan wajen wallahi. An ba haka ba ya da a yi,
dattawa kaman waɗannan waɗanda suka rayu sama da shekara, yanzu Professor Dalha me da aka bashi, me yake nema a dutsen tanshi don Allah? Don Allah idan Professor Dalha ya zo dutsen tanshi me zai samu in ba addini ba? Me zai samu a duniya? Me da aka bashi? Duk mitin da a yi a jami'a sai an yi da shi. Mutumin da ya kai matsayin Professor, tsohon Professor, kaman Professor Dalha, manyan mutane suna so su yi mu'amala da shi, Allah ya mana baiwa da shi, ka fito kana zaginsa kana aibanta shi? Haba aramma, haba aramma, kai da kake ɗauki da Ƙur'ani, a ce wani ne kuma zai ma nasiha akan tarbiyya? Ai kai kamata ka jawo hankalin wani ka masa nasiha. Ni wallahi in kamar ni ne yanzu duk zagin da zaka min baran damu ba. Wallahi baran damu ba. Amma ni wallahi zagin waɗannan dattawa ko cin mutuncin su yafi mun zafi wallahi. Wallahi yafi ɗaga mun hankali. Baka san irin ƙoƙarin da suke ta ƙasa ba. Baka san faman da suke yi ba. Baka san abubuwan da suke akan wani al'amari ba. Amma ka zo kana zagin su har kana kama misali, kana kama sunan Professor Dalha, waya ma laifi, ka ci mutuncinsa. Wannan fa yana nuna wallahi idan Dr. Idris yana raye, in dai zaka iya ma Professor Dalha haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Dr. yana raye zaka iya masa haka kenan. Wannan ba tarbiyyar mu bane, gaskiya ina ma nasiha aran ma. Ina kira da ka ji tsoron Allah ka fito media yadda kai wannan cin mutunci ma Professor Dalha da dattawan dutsen tanshi, ka ji tsoron Allah ka fito media ka ba su haƙuri ka janye wannan kalmomi da ka yi. In ba haka ba, ina tsoron kar haƙƙinsu wallahi ya kama ka, kar haƙƙin Professor Dalha ya kama ka. Kira na gaba shine su dattawan dutsen tanshi. Wallahi abubuwan da ya faru a cikin kwanakin nan kun tabbatar mana cewa ku dattawa ne na gaskiya, kuma ku mutanen kirki ne. Abubuwa ya taso kala-kala amma kun tsaya kuna ta nazari kuna ta bin abubuwa a hankali. Don haka ina ƙara ba ku haƙuri don Allah, ku ɗauki wannan al'amari a matsayin jarabawa, kar wannan abun ya kashe muku gwiwa, don na ji wasu daga cikinsu sun fara ce ma, ko ma su fita ne su haƙura da wannan al'amarin, saboda abun ya fara yawa. Don Allah kar wannan abun ya kashe muku gwiwa, yadda Sayyidina Abubakar bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da jagorancin musulunci da da'awa da faɗa da shirka da masu ridda da waɗanda suka hana zakka duka a lokaci guda, ƙalubale ya haɗu masa da irin shekarun Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda ya tsaya ya jajirce. Don Allah baba malam ya ku yi haƙuri, ku jajirce, ku ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Don Allah Professor Dalha, don Allah Alhaji Shehu Barau, don Allah Alhaji Baƙo Wunti, Malam Yahaya da ire-irenku su injiniya, don Allah ku yi haƙuri, ku doge akan wannan al'amari da ya taso, ku doge ku tsaya kuma ku yi don Allah. Wannan al'amari ku tsaya ku ga ƙarshensa, don Allah kar ranku ya ɓaci ku yi fishi ku fita cikin wannan al'amari. Duk lokacin da aka bar matasa su ne da su jagoranci al'amura, wallahi abubuwa da su lalace. Wallahi muna da rauni, in dai mu matasa ne da a bar mu, wallahi muna da son zuciya mafiya yawan mu, wallahi za mu lalata wajen. Don haka ku tsaya iya ƙoƙarin da kuke yi. In wani dai fito ce kun ci amana ko ya zage ku ko ya walakanta ku, don Allah ku yi haƙuri. Wannan shine nasiha da nake da kuma jan hankali da aranma da kuma iyayenmu dattawa da su doge su yi haƙuri. Wannan jarabawa Allah ya kawo mana ƙarshensa, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu ci wannan jarabawa, wannan fitina da ya taso, ya Allah duk wanda yake ƙullo wannan fitina da wani manufa don rushe wannan majalisi, Allah ka shirye shi, in ba mai shirya ba ne Allah ka mana maganinsa. Wanda kuma yana yi don kishi ne na majalisi ɗin, ya yi kuskure, Allah ka datar da shi, ka fahimtar da shi. Allah maɗaukakin sarki ya zaunar mana da wannan majalisi lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la